Sarauniya TV, tashar al'umma. Zuciya ta kin zama sinadari ko kuma in ce me ke kaddara ta. Zuciya ta ka zama sinadari ko kuma in ce ba ka kaddara ta. Zuciya ta kin zama to sinadari, ke ce fitila mai haske duka 'yan matan gari. Ni ne mai son ki na farko, ke ma kin ga zahiri. Ki kusanta da ni ban soki nesa da ni masoyiya. Shigo inuwa ta in baki ki karanta littafin da na rubuta. Ai zuciya ta in ka karanta, na san kwakin gane duka manufata. Zuciya ta ce mahadani, tunda za a ganka to za a gani. Ki zo gare ni, kar da ki bar ni, ki tallafe ni. Ko za a kashe ni, gara duja ni, inda za ka taɓa da ni. Duka rayuwata yanzu aina ki ne, da kin zamto zaren watan manaki ne. Na ɗau alkawari zana zama garkuwan ki ne, mai ta baki zan zage dan sai in kauda shi ne. Ni ma ne maka alkawari, ko za a tara mazan gari san ba za su burge ni ba. Tunda kai baka alfahari, auren ba za a yi ba da ni, da ni da kai min yi gaba. Tsaya mana ina tafi, nai miki laifi maza yafe, ba a kama fara sai da sassafe. Tunda kin ki kula ni ina gefe. Ni na ɗauki alkawari, ba zan yi rayuwa ba in babu ke. Je ki gaya wa jama'ar gari, ke ce wacce zana aura. Ni na ɗauki alkawari, ba zan yi rayuwa ba in babu kai. Je ka gaya wa jama'ar gari, kai ne wanda zana aura. Ina jin kishi, ki zo ki ban ruwa gare ni, yanzu kin zama ruwa. Ko na shige cikin dimuwa, ke ce mai share duka damuwa.
wuce su, duk wanda ba su san mu maza je su. Matan garin nan duka kin fi su, masu zagin mu gyale su. Ina zaki kai ni, inda zana je, ki kara tunani, zuci sun kana aje, ni shaida ne. kada wani ma ya kula ni. Bari ki ji abin da zan ce, Gaya min ya ta gayyace, ni da ke amana ce. ba haka za a ganni a kwance. Zumba, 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 zumba. Sarauniya TV, tashar al'umma.